mijinki yana da laifi, ki taimaka mana mu kama shi, ke ma kin samu nutsuwa ki huta. To ni me nawa a cikin laifinsa tunda ba ni na aikata ba. Ƙwarai kuwa ba ki da laifi, amma ko don zuwan da muka yi musamman jiya, kin ga ke ma dole kina cikin takura. In har kin san inda yake, to ki faɗa mana. Ba san inda yake ba, ni ma so nake da shi saboda ya takura ya san dan ba zai zama da A'a, ba mu ce ya sake ki ba, amma dai ki taimaka mana ya so hannu, za ki ga hukuncin da zai fuskanta. Ku fito. Yes. Ku duba wancan ɗakunan. Yes. Musu da kallo. Tsaraci. Cut. Idan ka fara da su. Kai jirgin yawo ne ko? Bari in dawo. Me za mu kace? Sun kula na cikin shi ta sai na zai. Allah ya sa kuma ya tabbata. Kafin cire ƙofa ba? Kuma kika ce ba mu yi ba. Ina mutum ya. Kun shiga nan mutum bayan ƙofa ce. Haɗa ko? Har da nan ce a nan da kuke faɗa. Amma ban da duka ba na so a da Mu dinga mata nan da ya fi duka zai. Ko? wallahi tallahi ya zai shi a nan. Ana samun ido a nan. Ni da nake yi addu'a nan da shekara biyu. Ki dinga min waya 30 a minti 15. Ha isa. Alƙarfi na ake. Da Allah ya yi bayar suka sa na ake. Ai abin tun Yayi? da matar da ka za a yi. Ku kai mu fito. Ai ku ɓuya ba. Sauro. Roject. In ba fito hili za ka ce yasa ba fa abin da muka gani. Kuma sai ka ce mun duba ko ina ba mu ga komai ba. Action. Yes, sir. Yes. Ba ku abin da muka gani. Mun duba ko ina mun ga komai ba. Okay. Ku duba wancan ɗakunan. Okay, sir. Rawo. Kamar Arnold. Action. Da ruwa. Ki haƙuri yanayin aikin ne haka. Ki taimaka mana ku samu makamu. To ni me nawa a cikin laifinsa tunda ba ta shi. Ƙwarai ba ki da laifi, amma ko da zuwan da muke cin jiya na san cewa ke ma kina cikin takura. Dai Idan kin san inda yake ya kamata ki sanar da ni. idan kin san inda yake ya kamata ki sanar da mu. Ba san inda yake ba. To ma zan shi nake ba. Da ban shi. Ba tilasta mishi zuwa sa da tafi gida. A'a, ba mu ce ya sake ki ba, amma faɗa mana inda yake. Yes, sir. Yes. Ku duba ko ina. Ba kowa ce. Ba kowa ciki. Ba nan. Ku duba waɗancan ɗakunan. Okay, sai ka sa. Yes.
da wani ne. ƙwarai kuwa. Amma dai in har kin san inda yake to ki taimaka mana domin ga cewa mun kama shi. Alex, action. Kuna kallon wannan? Kuna kallon sa? Kallo wancan. Rahab tana magana. Sun wuce. Kalle sun wuce sun tafi wannan can. Cut. Ha? Madobi? Sun zo rara. Sound. Going round. Kamar haka. Action. Yar uwa, ki haƙuri. Yanayin aiki ne haka. Mijinki yana da laifi. Ki taimaka mana. Mu kama shi. To ni na ruwana da laifin shi tunda ba ni ce na aikata ba. Ƙwarai kuwa. Amma ko dan zuwa da muke tun jiya, na san cewa kina cikin damuwa. Ki taimaka mana. Mu same shi. In ke ma ki samu nutsuwa. You have an Instagram message from Instagram. aljihunka ne ba Aminu, me ka faɗa mata wannan? Ba zan ba san inda yake ba. Ni ma so nake na gan shi. In tilasta mishi ya sallame ni don ba zan iya zama a gidan nan. A'a, yar uwa, abin ba na saki ba. Officers. Sa. Yes. Mun duba ko ina. Baya ciki, ba kowa a ciki. Okay. Ku duba waɗancan ɗakuna. Okay, sir. Sun tsorata ba shi ɗakin sai. Amma idan ba ku same shi ba za ku rabu da shi. Ƙwarai kuwa. Amma in dai har kin san inda yake, to ki faɗa mana. Ke ma ki samu kwanciyar hankali. sun mani